Masu kallo da sauraro barkanmu da warhaka sannunmu da sake kasancewa da ku. A yau 20 ga watan Janairu na shekarar 2026 wanda ya daidai da 1 ga watan Rajab bayan hijira. Labaran GCMX mai karantawa Hassana Ibrahim Abdulhamid da farko ga kanunsu. Alamu na nuni da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf na dab da ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki. Dakarun rundunar sojan haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas Operation haɗin kai sun tarwatsa tare da kawar da sansanin Boko Haram. Mahaifin Umar Awwalu wanda ake zargi a matsayin babban wanda ya jagoranci kisan wata matar aure ya ce a gaggauta yanke hukunci. Labaran zai ɗora. Alamu na nuni da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf na dab da ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Haka na zuwa ne bayan wata ganawa ta sirri da aka yi tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa sun tabbatar da cewa an warware matsalolin siyasa da suka janyo jinkirin shirin sauya shekarsa, lamarin da ya share fagen komawa jam'iyyar a hukumance cikin kwanaki a kowane lokaci daga yanzu. Rahotanni sun bayyana cewa an samu ci gaba ne a daidai lokacin da ake ta cece-kuce kan siyasar a jihar Kano, inda batun shirin gwamna Yusuf na komawa APC ya ɗauki hankalin jama'a tare da nuna alamar dagula dangantakarsa da tsohon gwamnan jihar kuma jagoran NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A cewar majiyoyi, jinkirin gwamna ya samo asali ne daga cikin rashin tabbas kan makomarsa a cikin APC, musamman batun samun tabbacin tsayawa takarar zaben 2027, makomar tsarin siyasarsa da kuma kare magoya bayansa a jam'iyyar mai mulki. Majiyoyi sun ce an tattauna tare da warware waɗannan batutuwa ne a yayin ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahotannin sun ce ganawar ta ɗauki kusan sa'o'i 3. Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya isa fadar shugaban ƙasa da misalin karfe 4:10 na yamma, sanye da farar babbar riga da jar hula, ya dai bar fadar jim kaɗan bayan karfe 7 na yamma. Dakarun rundunar sojan haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas Operation haɗin kai sun tarwatsa tare da kawar da sansanonin Boko Haram ISWAP da dama a yankin Timbuktu da ke jihar Borno. A yayin farmakin, dakarun sun kuma dakile hare-haren jiragen yakin marasa matuƙa da 'yan ta'adda suka kai cikin garin. A wata sanarwa, jami'an yada labarai na rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya ce an kashe 'yan ta'adda da dama yayin da wasu suka tsere dauke da raunukan harbin bindiga. Ya ce farmakin, wanda aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri da rundunar ta samu, ya shafi wuraren da suka hada da Cilariya da garin Faruk da Abinma, inda aka yi nasarar kwato makamai da harsasai da kayayyakin tallafin yakin. Laftana Kanal Uba ya kara da cewa rundunar sojin sama ta Operation haɗin kai ta bayar da cikakken goyon bayanta ta hanyar leƙen asiri da bincike a tsawon lokacin aikin. Daga cikin kayayyakin da aka kwato akwai na'urorin sadarwa na Bifeng da bindigar AK-47, hasasan 7.62 da 12.7 mm, tutocin Boko Haram da ISWAP, kayayyakin jinya, injin niƙa masu amfani da diesel, dimbin hatsi da motar ɗaukan kaya guda ɗaya, da rumbunan ɓoye, kayayyaki a ƙarƙashin ƙasa da kuma man fetur da sauran man shafawa. Sanarwar ta ce dakarun sun fuskanci hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa da tsakar rana da kuma yamma, wanda hakan bai hana su ci gaba da farmaki ba, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'adda ja da baya. Mahaifin Umar Awwalu, wanda aka yi zargi a matsayin babban wanda ya jagoranci kisan wata matar aure da 'ya'yanta 6 a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano, ya buƙaci a gaggauta shari'ar ɗansa tare da duk sauran wanda ke da hannu a lamarin. Malam Awwal ya bayyana haka ne a wata hira ta bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta a Kano. Cikin jimami ya ce ba zai halarci zaman kotu ba, haka ma mahaifiyar wanda ake zargi, sai dai idan kotu ta buƙaci hakan. Yana mai cewa babu wani dalili na tsawaita shari'a duba da munin laifin da aka aikata. Ya ce bai dace a bar ɗansa yana ci gaba da zama a gidan yari yana cin kuɗin gwamnati ba, bayan abin da ya aikata wa 'yan uwansa, ciki har da 'yar uwarsa da 'ya'yanta da kuma 'yar uwar matarsa tare da kishiyarta. A halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke manyan mutane 3 da ake zargi da hannu a kisan gillar Ɗorayi. Wanda aka kama sun hada da Umar Awwalu mai shekara 23 daga unguwar Sabuwar Gandu, Isiyaku Yakubu wanda aka fi sani da Caɓe mai shekara 40,
daga unguwar Sagagi da Yakubu Abdulaziz wanda aka fi kira da Wawo mai shekara 21 daga unguwar Sabon Gida Sharaɗa. 'Yan sandan sun ƙara da cewa Umar Awwalu wanda ake zargi shine jagoran ƙungiyar kuma ɗan uwa ne ga matar da aka kashe ya amsa laifin kisan ɗorayi a yayin bincike. Har ila yau ya bayyana cewa su ne suka aikata wasu munanan hare-hare a baya-bayan nan ciki har da kisa da ƙona wasu mata biyu a unguwar Tudun Yola da ke Kano. Za mu je hutun takaitaccen lokaci a dakace mu. Darakta Janar na Hukumar Wayar da kan Jama'a ta ƙasa NOHA, Malam Larry Isa Enilu, ya yi kakkausar suka kan abin da ya kira aiki mai matuƙar haɗari da rashin hankali na ɗiban man fetur daga tankar da ta yi haɗari. Isa Enilu ya yi Allah wadai da lamarin da aka gani a ranar Litinin 20 ga watan Janairu a gadar Liverpool da ke yankin Apapa a jihar Lagos. Ya yi kira ga Majalisar Dokokin Ƙasa da ta gaggauta samar da doka mai ƙarfi da za ta haramta ɗiban man fetur daga tankokin da suka faɗi tare da tanadar da hukunci mai tsauri da zai hana mutane sake aikata hakan. A cewar sa duk da ƙoƙarin wayar da kan jama'a da ake yi, akwai buƙatar sa dokoki da tsaurara matakan aiwatarwa domin kawo ƙarshen wannan ɗabi'a mai jefa rayuka cikin haɗari. A wata sanarwa da ya fitar a Abuja, Darakta Janar ɗin ya bayyana aiki a matsayin abin Allah wadai da ba za a amince da shi ba a cikin al'umma ta zamani, yana mai gargaɗin cewa yana barazana ga rayukan mutane, tsaron jama'a da kuma muhimman kadarorin ƙasa. Ya ƙara da cewa haɗarin bai shafi masu ɗiban man fetur kaɗai ba, har ma da direbobi, mazauna yankuna da ke kusa, jami'an agajin gaggawa da muhimman kayayyakin ƙasa. Yana mai jaddada cewa haɗarin ya fi duk wata fa'ida da ake tsammanin samu sosai. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta rufe wasu shaguna da ake zargin ana aikata caca da baɗala a tashar Kofar Wambai da ke Kano. Wakilinmu Umar Abdullahi ya rawaito cewa wannan samaman an gudanar da shi ne haɗin gwiwar shugabancin Hisba na kwamandan Shiya Malam Musbahu Muhammad Fada da ƙaramar hukumar birni Malam Hamidan Tanko Malam Hamidan Tanko. Sun tabbatar da cewa za a ci gaba da daƙile aikata baɗala a wannan yanki da ma jihar Kano baki ɗaya. Rahotannin sun bayyana cewa irin wannan ayyuka an daɗe ana samun su a kasuwanni kafin daga bisani hukumar ta ɗauki wannan mataki. Labaran ƙasashen ƙetare, akalla mutane 150 sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasashen Mozambique da ke Afirka ta Kudu. A Mozambique an samu mutuwar sama da mutum 110 tun farkon watan Oktoba, inda dubban mutane suka rasa matsuguni bayan kogunan yankunan sun mamaye su sakamakon ambaliyar, yayin da manyan yankuna ke a ƙarƙashin ruwa. Shugaba Daniel Chapo ya dakatar da tafiyarsa zuwa Davos yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto, ciki har da wata mata da ta haihu a rufin gida yayin da ruwa ke ƙoƙarin ƙwacewa. A Afirka ta Kudu, mutane 38 ne suka mutu a jihohin Limpopo da Mpumalanga wanda suke kan iyaka da Mozambique. Rundunar sojin Afirka ta Kudu ta tura tawagar ceto, ciki har da jirgin sama mai saukar angulu. UNICEF ta ce ambaliyar ta shafi sama da mutane 432 a Mozambique, inda sama da mutane 49,000 suka samu mafakan wucin gadi. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu, amma kafin nan ga maimaicin muhimman kanunsu. Alamu na nuni da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf na dab da ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki. Dakarun rundunar sojan haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas Operation haɗin kai sun tarwatsa tare da kawar da sansanonin Boko Haram. Mahaifin Umar Awwalu, wanda ake zargi a matsayin babban wanda ya jagoranci kisan wata matar aure, ya ce a gaggauta yanke hukunci. Labaran kenan kuka saurara daga nan gidan rediyo da TV na GCMX Africa a nan Kano. Ni Hassana Ibrahim Abdulhamid da na karanto nake sallama da ku a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu a nan GCMX Africa.